yau mutan Kano ba bacci tare da su in sun san abin da suke. Wallahi idan mutanen Kano ba su farka sun hana wayannan abubuwan da ake yi ba, kowa sai yayi kukan da ba shi da magani. Kuma ƴaƴanmu da za zo nan gaba da jikoki sai sun tsine mana. To shi hankali da shi ake gane abin da ya kamata a gane, da shi ake gane muki, ake gane masoyi, da shi ake gane makarkashiya. Akwai abubuwa da suke faruwa ne yanzu. Kano tana daga cikin garurrukan da duniya ake ki a zamani, saboda mai, saboda musuluncin da yake cikinta. Ka gani suna kiranta wai the most important town, Muslim town beside Makka, haka suke kiran Kano. To duk abin da aka shirya na fitina ita ce target. Wannan duk abin da ake a ƙasar nan na kashe-kashen nan na rigingimin Boko Haram da sauransu, Kano ce babban target. Iktidafin nan da ake kidnapping, Kano ce babban target. Amma me ya faru? Ubangiji duk wanda izo sai ya kaɗe shi, sai ya kaɗe shi. Kuma ita ce tushen zaman lafiyar Najeriya. Yau capitals na duniya wanda ake protest suna da yawa, wanda Najeriya an so tun watanni 2-3 ta shiga ciki. Daga kanan sirrin ike Allah ya datsa abu. Duk abin da kuke tsammani ake jin zai taho gadan-gadan ya taso wa ƙasar nan, in ya zo ta Kano sai ka ji tsit, daga Kano ake maganinsa. To wannan garin su masana da strategy na Yahudawa to sun tsara ya za a yi shi garin a cin masa. Yanda za a cin masa shine a lalata matasan gaba ɗaya su wafa su kai. Suna lalacewa to shikenan Allah zai rabu da garin. Sai zama babaro do, to duk abin da ake so a yi a garin sai an iya yi. To yanzu an ta san mana a wannan. Yanzu nan aka tashi kowa ya fita gurare iga inda zai ga dandazon matasa babu Allah tare da su. Daga shaye-shaye sai hudda da 'yan mata da samari. Wurare da ake na badala na banna, in 'yar arna ta je da kudinta zai su ce ba guri. Lojin na awa 1, awa 2, awa 3, amma 'yar musulma ta je bashi za a bata. Ta je ta zauna ta kwana da kwanaki tana karuwancinta. Kuma 'ya'yanmu daga cikin gari su suke tafiya, mun zama sokwaye ba mu san kanmu ba. Muna ɗaukan kuɗi muna kaiwa, ko muna rabuwa da Allah subhanahu wata'ala, wanda in an yi haka daga ran da fushin Allah ya fada to Kano ta gama. Dole ne kowa ya ɗaura ɗamara. Ba farka daga baccin kasan da muke ciki, baƙinmu sun zo za su ruguza mu. Kowa suke baki yana bacci da saleba, ya bar yarsa ta lalace, ya bar ɗansa ya lalace. Sannan kuɗaɗe suke ɗiba suke kaiwa, su kuma kuɗin suke tarawa. To idan aka waye gari ya tara kuɗi, ya tanadi abin da yake so ya tanada, mu kuma ba kuɗin ko ba Allah mai murƙushe mu wata halace. Wace rugori ba hannun kuturu ta fi wannan sauƙi. Wajibinmu mu farka. Matakin farko da za mu fara ɗauka shine aiki da suratul tahrim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Sai mun yi wannan. Kowa sai ya jaddada imaninsa da Allah, jaddada imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa sai ya yadda Allah da manzon Allah sun fi kuɗi, sun fi bukatunsa na son zuciya, sun fi shi, sun komai. Sai an ɗora 'ya'ya akan tauhidi, sai an ɗora 'ya'ya akan tsoron Allah, sai an ɗora 'ya'ya akan ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai an ɗora 'ya'ya akan mu'amala, daga Allah mu'amala sai da ta iyaye, yanda za su san girman iyaye, kamar yadda suratul Isra ta lissafa mana
wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar aduhuma aw kilahum har zuwa karshe daki mu dora ƴaƴa su san wannan sannan mu san zumunci ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil sannan mu san wala tubazzir tabzira inal mubazzirina kanu ikhwana shayadin almubazzaranci ɗebi kuɗi mu kai muna lalace sai mun san darajar dukiya mun san darajar inda ake samun kuɗin da ake kashe su wanda yanzu mutane sun zama wani iri hankali ya tafi mata suna jan ragama in an zo bukukuwa kuɗi ake zuwa ana ta da malmala ana ɗiba ana zubawa wai zuba a malikin naira 200 wata almajirai ce kuɗi ake ta yi a zo a taɓanna amma almubazzaranci ya shiga to duk sai an ɗora waɗannan abubuwan su cika alkawari suwa duk sai mun ɗora zuri'armu akan wannan sai mun ɗauki suratul luqman mun yi amfani da za mu ɗamfara da rayuwarmu da ta 'ya'yanmu a haɗe ba mu bar su suna wata rayuwa ba muna wata rayuwa da sai mun zama a haɗe muke tafiya kamar yadda luqmanul hakim ya waɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim ya dinga lissafa masa in arziki kake nema innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah haka ubangiji yake in arziki ne in dai Allah ya rubuta maka misqala habatin min khardalin fatankwacin kwayar gadagi fatakun fi sakaratin tana cikin fandutse falalai aufis samawati ko tana sama aufil ko cikin ƙasa ya tibi Allah sai ya kawo maka ita sai mun ɗora su akan wannan to shine zamu wayi gari wanda suka zo suke mana halkangana sun same mu sofaye ba mu san kan mun haifa wa duniya yaya mun gama wahala da su mun haifa duniya su lalace ba za su yi mana amfani a duniya ba za su yi mana amfani a lahira ba ƙarshe zama su ne udaru sanadin rushewa al'ummar ta mu gabaki Allah ya fushi ya abin nan dinta sannan in masu abin hannu da masu ɗaukaka suka sare wa ɓanna gindi suka sare mata sanda me Allah zai yi sha iza ardina an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu sai ce fadammarna hata dimira raga zai mata in ya tashi raga-ragan kuma ta fuska biyu ko ya mata raga-raga ta hanyar ambaliyar ruwa ko iska ta zo ta yi mata kaca-kaca ko girgizar ƙasa ko wata gobara in ya so kuma sai ya batta garin sai mai da ya tabi irin mu'addalatin wa ƙasarin mashi dukkan hanyoyin samu sai toshe su kaf ya busar da su ga gine-gine da komai ga mutane rangar-rangar ba kowa ba shi da abin yi komai ya lalace to wannan yana iya wa mutane irin wannan saboda haka kowa ya tashi tsaye wajen gyara kansa da gyara iyalinsa in ya killace su wancan guraren za su rasa zuwa masu abin mulki kuma almana ce a kansu ta al'ummarsu su ga cewa sun tallafa 'ya'yan da amanarsu tana hannunsu ubangiji su mata ala gobe sai ya tambaye su akan 'ya'yan ƙasar nan waɗanda suke matasa aka basu waɗansu mutane suka huda musu hanci suka sa musu asirka suke jansu inda za su ruguza mana ƙasa kuma duk fitin da take tasowa ta irin waɗannan 'yan iskan yaran nan ake ziga su ita kanta gwamnati mata tawaye ƙasa ta lalace ƙasa nawa ce ta lalace ana irin matasan da bisan abin da suke ba da an ba su kuɗi an ziga su shikenan sai zo su ta hayaniya a fi ƙarfin jami'an tsaron ƙasa abubuwa duk su burgaje ƙasar ta lalace a rasa alƙibla yanzu ga libya nan me take ciki ta lalace an rasa yadda za a yi da ita kuma matasan ne suka yi mataka ga shi nan saboda haka wannan shine tunatar da nake mana musamman iyaye mata munafuncen da suke yi a gidaje newo masu gidaje rufa-rufa akan 'ya'yansu mata sai an yi hatara da wannan da kuma sannan iyayen mazan da matan wanda suke na kirki su ma kuma su san na garbe san da muguwa sai sun yi hatara da 'ya'ya ƙur'ani yana nuna mana mafi yawa karka dinga amincewa da abu in ya zo sai ka tantance in ɗaya ce zan yi kaza na kirki karka yadda ka amince masa sai ka bi a hankali ka gano na kirkin ne sai ka samu shaida a hankali saboda ana iya samun irin wannan waɗansu 'ya'yan za su ce za su je wani gurin arziki don akwai wadda aka same ta a cikin ƙwaryar birni budurwa sai gashi an kamo ta
wani ya ɗauke ta zai kama gida da ita irin wannan lojin din a can wajen 'yan kaba aka kama ta da aka tafi da ita uwa ta ce kun ji ga wa'azi ana a kofar gida gashi kun gani a unguwar ubanta bai san ta fita ba ni ma ce min ta yi za ta je ta ji karatun da ake ko ta karu da abin da za ta san Allah subhanahu wa ta'ala ta bi Allah da shi na yadda ashe ta hada baki don ya dauke ta sun tafi za je su karuwanci daga cikin ƙwarya gari sun tafi can wajen gari to kaga ita uwar kirki ta dauka so da ka a yanzu ko kirkin suka faɗa kar a yadda sai an bi su a hankali domin kar su yaudari mutum su je su aikata laifi wannan abin da ya kamata kenan a dinga dole sai mai sannan a dinga addu'a ya'yaye a dinga musu addu'a Allah ya shirye mu shirye ƴaƴanmu sannan wannan bala'in da ya taso a yi ta addu'a ubangiji ya kashe shi ya bice wutarsa ga baki daya masu yin abin da suke ganin suna samun kuɗi a kai mu suke rushe mu to addu'an mu gare su Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini yusufa Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini yusufa Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sinini yusufa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.